أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما سؤال بركة مدى ساكي صحوة وانا شيري نامنا الأذكار وانا مكي كاوم أدوئي tabbatattu daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. bare da muke kara tunatar da yan uwanmu yan uwa muna buƙatar komawa ga Allah cikin dukkan al'amuran muna buƙatar komawa ga Allah. Wajibcin sanin addinin ka, ma'ana yin koyi da manzon Allah cikin duk abin da yake na rayuwa, domin babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mana ba. A yau insha Allah ta'ala addu'ar da zamu dauka mu yi magana akan ta ita ce addu'ar da ake yi yayin wato da aka ji tsawa. Ita ake kira ko ka ce mata tsawa ko ka ce mata aradu. Wannan ita ce, in ka ji tsawa shin firgita za ka yi ka kifa da gudu ko akwai wani yanayin abu da to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'ar da zamu yayin da muka ji ana tsawa. Wannan lokaci ne na ruwa, lokaci ne na damuna, lokaci ne da lokacin yin tsawa. To ya kai dan uwa mai albarka, ya kamata ka siffanta da siffa ta addini. Kada ka ji an yi tsawa ko ka saki ashariya ko kai wani abu na wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Kaga muna buƙatar komawa zuwa ga addini, mu koyi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dukkanin ɗabi'unsa. Ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama a yayin da ya ji tsawa in ana ruwan sama, ka ji tsawa ta sauka ko ka ce aradu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Ma'ana haka manzo Allah yake nuna addu'a, subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Ma'ana shine kuma tsawa suna tasbihi ga Allah ba madaukakin sarki da gode masa, ma'ana da mala'iku domin tsoro a gare shi. Ma'ana Allah yana mai mala'iku suna yi wa Allah godiya, ko tsawa ita ma tana tasbihi ga Ubangiji, tana yi masa godiya da mala'iku domin tsoronsa. Wannan ita ce addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi a lokacin da ya ji ana tsawa. Kada ya zama da in ka ji tsawa ko kai tasarrufi ko ka je ka rufe daki ka shiga, a'a, idan Allah ya so za ta iya mai hallakar da kai. Akwai wanda mutanen da tsawa ka hallakar da su. To in ka ji ana tsawa, ba kifa za ka da gudu ba, ko ka tsorata ko kai wani abu na tasarrufi na daban wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. A'a, addu'a da za ka yi ga ta nan shine kai tasbihi ga Allah, a ce subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wannan ita ce addu'ar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na ya kai dan uwa mai albarka. Ka yi kokari ka siffanta da wannan, ka saba wa kanka da yin dukkanin wasu addu'o'i. Kamar yadda muka sani, babu wata addu'a, babu wani abu da za ka yi face sai manzon Allah ya koyar da kai da za ka yi addu'a. In dai kana so ka ga ci gaba a cikin rayuwarka, ka samu wato sauki a cikin rayuwarka, to ka riƙe zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya in ka duba rayuwarsa, gaba ɗaya zikiri ne, ma'ana ambaton Allah yake, ko da yaushe yana ambaton Allah. Isa Allah ta'ala ya ba shi kariya ta ko'ina, domin ba abin da za ka iya cutar da Annabi sallallahu alaihi lokacin da'awarsa. Shi sa ma'ana ya riƙe Allah, kuma duk wanda ya riƙe Allah a cikin lamarinsa, yawan zikiri, yawan ambaton Allah, to Allah ta'ala zai kawo masa ma'ana dauki a cikin wannan al'amuran nashi. Ya tabbata a cikin hadisi, ya tabbata Abdullahi dan Zubairu, Allah ya kara masa yadda, idan ya ji tsawa, ya kasance idan yin tsawa yana yin wannan addu'a marfu'an. Hadisi ne wannan, aka ce marfu'i, amma ya halatta kai ma ka faɗa, kai koyi da sahabi. Ma'ana yana cewa subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wannan ita ce addu'ar da ya kasance yana yi in ya ji, ma'ana tarakal hadith, sai aka ce sai ya bar duk abin da yake shiru, sai ya mai yi wannan addu'a saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ce addu'ar da zaka yi kai dan uwa a yayin da kaji ana tsawa, kar ka je ka kifa da gudu ko kai wani abu na tasarrufi. Ya kai dan uwa mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masu ambatansa a kowane hali. Muna godiya ga Allah ta'ala a cikin wannan ni'ima da ta musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.